ba kowane saurayi nake kula ba musamman talaka to me yasa mai ci balanta na ya bani kasa Allah gafara can ya ga miki cewa na son aurata ka wai matar taka ni kake kalla kake ce mun zuwa matsayin matanka kake raina mun hankali mana kin san na rika kashe kudi na shakar yan banza kake yi a sha ba za ka iya ba kai na fi ka tashanci yar tashace ni ta gaske. A lady is lost and confused. Faidat Productions presents Duduwa. Ya sunanki? Sunana Nancy. Iyayena suna US, San Francisco, US. Abu Hausa bace ni. Ƙarya ba ta yi a ci. Sunanta Duduwa. Duduwa kuma. Tabbas kuwa. Me zaki je ki a Dubai? Kin ga ki tafi island. Don na rufe man baki na kika taba zuwa island. Ina kika taba zuwa ban da ƙauyen ku? A taba zuwa Niger ma. Ce ma ni jadin a har me mun je na ji Duduwa Chairman Dudu, Chairman Duduwa. Chairman Gadeni, ni dang uwan Duduwa. Duduwa, an Uzee concept movie produced by Abdulazeez Dan Small, produced by Abba Miko Yakasai, and directed by Auwal D Yakasai. Kanina ne, kanina ne mata suke rigima a tsakanin su. Ban kana ka tare yara irin wannan ba kanana. Kanina ne ba, kanina ne. Ba da miki daya. Miki. Kai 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 mama na tazo. Ke ce kadai wanda ta san cewa zan hura. Idan aka zo ga tare da ke yanzu kina rigima, magana ki aure da dawo shi. Da saurayi yau dare. Wallahi ban da ya mutu. Duduwa Coming.